Karamin yaro ne fa na fi shi tsawo. Shekara nawa na bashi? Mutanen gaba ɗaya nawa ne shekara nawa na basu? Kaji ne fa. Ko da ma kaji ne ba da koko ba an fara dafawa. Ni so na ana sani a tukunya a dafa. Mutane ba sa ganin adalci in ne magana a ce ban da hankali. So no ni zobe ni. Ni zobe. Tunda an zo an kakkasa ni a tire wai an dauko mutane wai suna gani suna ci ni aka daddatsa aka sa abu an sassoka mu ka ta za idan girma Allah zo a daddatsa na sa na abu amma adalci ku duba yadda aka fasa mun ciki na fa jini yake ta zuba fa an mu adalci ne ba mu wannan bane an cuce ni ne kawai wai kuma ana so na an maida ni biredi gata ne aka nuna mu haka a rayuwa a ce ina da karami an maida ni dankali ba adalci bane kananin leda ne basantana yanzu ni za a maida leda mai layi miya nawa ake yi da ni kun mai da ni mai sta ba ku gama miyan nan ba an dako ni faranti nawa tifa nawa aka kai masarar buhu nawa aka yi ni yadi nawa ne aka dinka ni yanzu amma dai haka bai ishe ku ba sai ku ce in fito in bar muku gida ai wannan ba kuma alaci ba ko ku ce mu in je dama tifa ta saba buge ni ta tattaka ni ta daga da ni in na jawo shi in tashi in ba jawo shi ban ki tashi na fita na bar muku gidanku yanzu shikenan in adalci ne kuka shikenan in ko ba adalci bane za ku ji labari na a gidan rediyo